duk da aikinta na kare doka, Rosemary ta aikata manyan laifuka. Wannan labarin wata 'yar sanda ne mai suna Rosemary 'yar South Africa, tana da kimanin shekara 30 kuma tana aiki a matsayin police sergeant. Amma duk da aikinta na kare doka, Rosemary ta aikata manyan laifuka. Rosemary tana shaye-shaye da caca har ta kai ga ana binta basussuka masu yawa. Saboda tsoron mutanen da suke binta bashi, a shekarar 2012 Rosemary ta shirya mugun shiri. Ta fara ɗaukar inshorar rai akan ɗan uwanta, sannan ta jawo shi zuwa wani fili mai nisa. A can ne ta ɗauki babban dutse ta buga masa har sai da ya mutu. Bayan haka ta karɓi kuɗin inshorarsa sama da ran 131, babu wanda ya zarge ta. Abin haushin shine shirinta ya yi aiki sosai, sai daga nan ta gane cewa za ta iya samun kuɗi ta wannan hanyar. Bayan watanni 15 ta sake kashe 'yar uwarta, inda ta zuba mata guba a cikin shayi, sannan daga baya ta shaƙe ta har sai da ta mutu. Dama ta sa kanta a matsayin mai karɓar kuɗin, ta karɓi rank 77,000. Shekaru suka wuce, a shekarar 2015 Rosemary ta juya kan saurayinta, ta ɗauki inshorori da yawa da sunansa, sai ta ɗauki hayar makashi. Wata rana ya yi ƙoƙarin harbe shi amma bindigar ta ki tashi. Daga baya ya sa wa gidansa wuta, amma saurayin nata ya tsira. Sai dai makonni kaɗan bayan rabuwa da Rosemary, an soke shi da wuƙa sosai har ya mutu. Rosemary ta sake karɓar kuɗin inshora. A shekarar 2016, abubuwa sun ƙara muni. Ta kashe 'yar uwarta, daga baya ɗan uwanta, sannan wani ɗan 'yar uwarta da ta taɓa kashewa a baya, duka saboda inshora. Ana zargin ta kashe mutane 6 zuwa 7 daga danginta. Ta tara kuɗi sama da rand miliyan 1.4. Duk da haka, babu wanda ya kama ta. Har sai da wani ɗan sanda ya fara lura da tsarin mutuwa da kuɗin inshora da ke komawa gurin Rosemary. Lokacin da ta shirya kashe babarta, yayarta da 'ya'yanta guda 5, ta nemi wani mutum makashi wanda zai taimaka mata wajen yin kisa. Tsoron Allah shi kuma ya kama shi ya kai ƙararta gurin 'yan sanda. Su kuma suka shirya tarko. Makashin suka tafi da wani ɗan sanda a matsayin abokin aikinsa. Sun ɗauki bidiyoyi da sauti yayin da Rosemary take bayani akan shirin kisan. Wannan shine ya zame musu shaida, sai aka kama ta. Wannan shine hotonta a zahiri. An kama ta kuma daga ƙarshe aka yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai. Abin da ya fi tayar da hankali shine, mutane suna zargin cewa mutuwar tsohon mijinta da ɗanta tun da daɗewa tana da alaƙa da ita. Me za ku ce game da wannan mata? Kada ku manta ku danna like sannan ku yi follow. Wannan shine ainihin page ɗina. Zan ajiye link ɗin shi a ƙasan wannan bidiyon. Ina roƙonku da ku je ku yi following ɗin shi. Na gode.